A gani na tawagar ƙasar Faransa su ne za su lashe gasar cin kofin duniya. Ka duba Faransa suna da matukar gogewa da teamwork. Lalle tabbas Faransa ka iya lashe gasar cin kofin duniya. Ya ƙara da cewa muddin kaga Faransa ba su lashe gasar cin kofin duniya ba to ƙasar Spain ce kawai ta iya ba su matsala a cikin gasar cin kofin duniya nan da ake fafatawa. Ya ce wasa ɗaya ne ka iya tabbatar da wanda zai nasara a cikinsu. Muddin suka samu suka haɗu su biyu tsakanin ƙasar Spain da ƙasar Faransa to a wannan wasan ne za a tabbatar da ƙasar da za ta ci gasar cin kofin duniya. Kalaman tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wato Arsene Wenger. Labarin da ya girgiza magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yanzu tabbas Baba Perez na shirin ƙara mika wani babban tayi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich akan dan wasa Marcel Olise. Lalle tabbas wannan abu ne mai kyau ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ina da lura da wannan dan wasan kuma yana matukar kokari a gasar cin kofin duniya. Lalle tabbas haɗin Marcel Olise da dan wasa Kylian Mbappe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid abu ne mai kyau. Na ƙara shiryawa tsaf da wasu manyan kuɗaɗe don ƙara turo wani babban tayi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich kuma ina da sa ran inda na turo wayannan kuɗaɗen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ka iya karɓa su sallamin mun da Olise. Kalaman Baba Perez kenan. Lalle tabbas Baba Perez dan wasa Olise shine mafarkin. Mustapha Ziko ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa na ƙasar Masar lalle tabbas ya bayyana rashin jin daɗinsa yadda aka busa musu wasa tsakaninsa da ƙasar Argentina, inda yake bayyana cewa yanzu ƙasar Argentina ai sun riga sun ci gasar cin kofin duniya. Ya ce in ka duba abin da ake tawagar ƙasar Argentina a gasar cin kofin duniya nan lalle tabbas wannan shiri ne kuma sun shirya tsaf domin su ƙara ba su dama su lashe wannan gasa a karo na biyu. Mu ba za mu ce komai ba amma an zalunce mu kuma ba za mu yafe ba. Lalle tabbas wannan abin da aka mana babban abu ne kuma mun ji baƙin ciki mun ji raɗaɗi amma komai lokaci ne. Labari mai daɗi game da magoya bayan Manchester United. Lalle tabbas 'yan Manchester United kuna cikin alkhairi dumu-dumu. Wayne Rooney ya tafi, Kai Rooney ya dawo. Lalle tabbas wannan abu ne mai kyau. Dan gidan tsohon fitaccen dan wasan Manchester United wato Wayne Rooney, dan mai suna Kai Rooney yanzu dai an tabbatar da ya riga ya sa hannu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United.